ga kinan ya ne ya ga ci akuya ta miƙe bayar Allah ba dole magana ba mutum kina ya mace ba wani abu wannan ba network kina ya mace hakan ka gani ba a daga cikin kin banda kan hakan ka gani kace kana so da ke baki da network ga hinan duwan ku akuya ta miƙe kuma a ko ina na juya mace ce kana cikin ka gani ba eh sai rashin gurin motsi amma a hakan ka gani kace kana so dan takara kuke da hamsar kin ruwa ni kuma zan aure kai kashi ni likey.